Kan da sannu ku ne. Yawa. Ana dan mu ga wani tambaya ne. To Allah sa na sani. Mama Abba tana da ƴaƴa guda huɗu. Ɗaya sunan shi watan ɗaya, na biyu sunan shi watan biyu, na uku sunan shi watan uku. Me sunan na huɗu? Na hudu sunan shi watan hudu. Ba watan huɗu bane. Kai ba ka ji tambayar da muka yi me sunan na huɗu? Zai kama watan takwas kenan. Amma ba ka ce Ramadan. Ba haka bane. Kai ba ka ji tambayar da muka yi? Na ji mana watan hudu ne ai kawai wani. Ba haka bane. Malam Mama Abba tana da ƴaƴa guda huɗu. Ɗaya sunan shi watan ɗaya, na biyu sunan shi watan biyu, na uku sunan shi watan uku. Me sunan na huɗu? Zai iya kama ne ko abu ko Lallai wannan haka yake, amma malam kai ba kama ne ko lallai sunan shi Abba ne, dalili shi ba. To kaga shine Facebook ma kenan. To da ka amsa lallai Abba ne Abba amsa lallai. Dai kuma masu sauraro sunana Habib Escape. Muna dai ƙara godiya game da gudunmawa da kuke bamu a yi mu da suna Escape Hausa TV. Domin samun sabbin shirye-shiryen mu da kun subscribe a Escape Hausa TV. Abin lura shi ne idan an zo rubuta Escape EX za a rubuta ba wa normal S ba EX. Saboda haka mun gode sosai. ba shi ba mutane suna ta kokari da mika korafin sun ce ini na faɗa a waka dole za a ji amma gwamnati ya tausa ya duba lamarin ne mana duba lamarin a kasar mu na da arziki a ɗibo shi a ba sai kwana mun fita ku cire ba rabon mu ba duba san ma ne ake ba kun yi shiru kamar ba shi ya muke ba sauran mutuwa ne kasar mu kamar shara kamar bolan karfe kullum sai da mai ta kuka ku share a gefe babu wanda zai ci kala sauran mutuwa ne ku gane arzikin kasar mu ma wanda babu yau ba shi dar tone ce yanzu tsoro babu da dan Najeriya mu ya ji halashi da mu an daɗe ana faɗa cewa Najeriya da arziki amma Najeriya ya talaka faso jibi ko ba direba ne mutum ko ba bara ba mu ci Najeriya mun gaji